Yan wiwi da kwaya sun ɗauka gaye ne. Yan wiwi da kwaya sun ɗauka gaye. Hai, shan wiwi da kwaya sun ɗauka gaye ne. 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 Yan wiwi da kwaya sun ɗauka gaye ne. Sawewe da kwaya ya ɗauka gaye ne. Wato, da za mu sana'ar waka, ba na tunanin cewar za mu kai matsayin da muke so. Sabu yi karbi ba? Ina fama da ku. Yanzu a ce kawai shan wiwi da kwaya ce amshi ya gagara. Mutum da yana ji Hausa kamar dokin Kano zai kashi biki yayi Hausa ba? Kamar jakin Kano dai. Chaye. Ai mun da yi kamin ce shan doki da ake shirya masa kayan kwalliya da kayan alata a hawan sallah da shi. Jakin Kano dai uban daukar taki da kayan nan. Ni doki kamar dokin Kano ne. Jakin Kano. Ai ka ga ko malaladu su bai yi Hausa ba. Ni Hausa na ya fi karfi naka. Saboda kowa ya sani mu ne asali Hausa ba Kano nan yanzu. Saboda daidai wane mun yi a Kano. Ko Kano ya mutu sai ya ba mu gando Kano dole. Wai nace a Iko. Ko can Iko, Lagos. Ko a Shagamu, ko a Ibadan. Telan rigar na a wace unguwar ike? Telan da ya dinka rigar na. Wana? Riga wani telo wani ya yi si? Aya Igebo de ne ba Shagamu. Au Igebo de ne ko? Igebo de ne. Igebo de ko? Kaga ba iri rigan ka wannan ba. Kaga na waya yi ya ga aka. Kai ina da kai a gifuka ina sikina na wai na. Kaga ko? Telo wene ya yi naka ba wene ya yi nawa. Telo wene ya yi nawa ba wene ya yi naka. Kaga. Saboda aka riganka daya nawa daya ne. To wannan ita ce gyare mugun nama. Gyare mugun nama an baka ci ba tsoho ya ci ma. Me nama? Gyare. Wene na abatuwa ne? Yawwa. Sini na sa wono me nama. Mu ba me nama. Haladu shi kaji ya ga magana ya ce rigan shi jabu ne. Yanzu abin da nake so. A'a Jabu da gari ne a can kudu. Jabu da. Ai na taba bude gidan wanka a can. Gidan wanka? Kwarai kuwa. A Jabu da ba. Kai gidan wanka ko wane ka bude? Okay. Ba tutu. Akwai tutu. Gidan wanka ba tutu ya sama bansa. Kasan kudi bai sai samu tutu. Kasan lokacin da na bude gidan wanka a Jabu da. Ni saboda tsabar a lokacin harkar farauta nake a kudu. Mutane ba sa zuwa gidan wanka na daga barewa sai gada sai kunkuru sai beran dinka sai beran masar. Taye! Hadiye kurun kaji da gidan da malu aka ce ma. Kunkuru aka ce ma. Da kurun ka ce da kuma gada to gadan ya wuce ta sai ma gidan wanka. Kuna ji ko? Malam da malu. Abin da yasa na kawo wannan zancen. Wannan zancen da na kawo sunansa soki burotso. Soki burotso. Son man burutsu ne. Zance ne kawai na ƴan shaye. Zance ne. Saka ne saka yi kenan. Soki burutso. To ina wa ya kawo magana buruku anan. Ba buruku nace ba. Soki burutsu. Zance ne na ƴan shaye-shaye. Ana ce somun buruku kana yi somun buruku na nayi. Ƴan shaye-shaye. Kwaya. Da ganye. Shafara kaga aljan. Ka gane ko? Shafara. Inde fura ce wa zai kyale. Wa zai ka fura i kyale. Ko ni nu samu fura ba kyale ya zan ba. Fara kar. Fara pat. Ya sha dinkirmo. Kama shi da dinkirmo. Wannan gaskiya ne. Kai wallahi kana gane. Abin da nake so ku gane. Ina so wannan zama da zamu yau a wannan dakali na Haladu. Da malin da malu. Dakali na kenan. Ya kamata mu tattauna mai tsokaci akan illa ta shaye-shaye wanda iya jefa matasanmu a cikin wato rudani da kuma matasanmu su tashi a cikin wani yanayi na Allah wadai ko kuma isa ka yi magana da Hausa bai sai ka yi Arabic ba kuma saka so kana yi Swahili. Babu Larabiya. To ai ya fada ya ce mutane
kai magana wane ko wane ma iri mu mo ne de dan gbari de o na ba sa me sa de Oscar de ni sengi amo yi kana Arabi kana Swahili wono ai sa kala la se magana kai ya sa me sa ko we wannan Arabi din nake gaji yo su why you dey talk you dey use to call Arabic word no be outside we dey speak there to kuma yanzu kai Hausa ne muna yi magana kai kana sa Arabic word yanzu wannan dandalin me ya kyale shi fa wannan dandali namu fa wazo biya ne fa kaga da Bahaushe kaga da Bafulatani kaga da Inyamuri kaga da Bayarabe to kashe da Ibo kaga ga kuma gwari dan kadabun su wannan den kafin ce waso biya magana a gaskiya sa yi dan gbari ba yi ta siki wa so biya sune major language yes wannan kowai je ai sasa sani an yi capital Nigeria wani gari an je ba garin gwari ba ne an tafi garin shanje an je garin kayan ma shaka na yi kai ne ma in ka lalace da remo ko gona I will show you me where una dey see me I will show you Oscar no be nonsense ai magana Oscar things how will Igbo mendalu ka dey na japalaba Igbo okay Igbo don fighting in kai mun rigima nan wannan dakalin muna da out post fa tafi da gidanka fa amma shine zaka bir shi yana lalace remo ko gode ni to kuma yanzu mu da ake kallon wannan dakalin ana koyi da dabi'un mu kuma mu zamu rigima gaskiya ne an zama da yani ina gama wannan ina hajin da zaune da kai magana shakwaya sai kai tunadini da wani yaro da nan na kofin jida na zanna ina diban birkutu kafin kama sha ko wuce na ga wani motan dan sanda ya zo cin ya faka ko wuce ga wani yaro da shi ma baki na tafiya ina ce ina kallon shi ya ci mama ina zuwa wajen kofa ya je wajen direba police ya ce yalla bai da Allah ka yi min dan kwari ɗaya tuna sha ƙwaɗin can na gode Allah an wato wannan dan shi gwanan kayan jiniya din yana so sai da ya yi wani ƙwaɗin to sai yi je sai leka sai ce Allah bai dan yi min dan kwara ɗaya sai ce ƙwaɗin can na gode to baka sani ba ka gan banda cewar jami'an 'yan sanda wani lokaci watsi suke da abin da ya shafi harkar yaƙi da cin hanci da rashawan nan sai rinka bashi kuɗi ya danna mar bari in ba ku illar ƙwaya shafara ka ga aljan a unguwar mu aka yi wannan nan jikin gidan mai unguwa na gane mai unguwa wannan mai unguwa dan mani yes ka gane ko I don't understand yaro ne yake shaye-shaye uwar ta hana shi uban yace a kyale shi a kale shi yayi shasha wanda shi uban shine ya kamata ya tsawatar a matsayinsa na namiji dole yayi sawa uban yace a rabu da shi a ber shi ya saka imar gata ya bata shi ita kuma uwar bata so yaro ije ishawo kwayarsa ta kaimar rana tsaka karfe 2 da wani abu an da daga sallar azhar yazo yace a raba gado gondon waye za raba gado za a raba shi a da uwansa yana nan da maman shi uban a raye ga uwar ka ga ya ka mutu baba ya mutu duk suna nan yana hada mutu yana ni bai doka gidan maman su a raba shi akwai wani kurma da ya shawo sholi na ce yanzu kai kurma da baka ji mai kai kurma ishawo sholi shu ya to ya ga yara yan camai a leda suna ja kurma da shegen kuɗi sai ya karba ya sa yayi haka ya karye ko kwana ya ga sun sa leda suna layi suna ja inalle kaman kan kurma yace aka ce wai zobo ne suka ce zobo ne taye kurma yi karba ya kafa leda ija sai shiru isun kui da kansu ka gane ko aiki za yi na ce to kurma ya aka yi haka aka ce wai gani to zai shige cikin kar ya kama kai ya haka can kurman nan da sholishan nan ko ya game jikinsu iya haka yake burna wai zai yi sama ashe wai jirgi zai yi tashi ya doka wai zai fly wai sama okay yasa da yasa ya gina tafiya wai sai ji ya zama jirgi ya daga zai zama dan kabo kage yi wannan sini yana gisoro kage kulimo one ba ya gimo gono be ya yi mo gono wannan gaskiya ne to ka yasa to ina sai mutum ba wasini
iya gina siyo bai sai fada wai gina siyo kage ba sa iri wannan haka ni ko to si iri wannan ne ya kamata mutane in an ga wani sai sa a karuba kariya bai siyasa amma wani lokaci fa kurma iya magana domin akwai wani kurma shi ma kwaya ya sha da ya sha kwaya sai ya zo tare da yara sun taso daga makaranta to an tara itace yara suna ta ana cewa sannun ku dai sai kurma ya ga hanyar da yaran suke wuce an tara itace kurma zai yi aikin lada sai ya kama ebe itacen yana mayar da shi wani guri ashe lokacin da yake runguma ya hada da kunama a cikin itace scorpion scorpion irin babban nan ya buga shi tana dalla kurma sai kurma yake kutaba su kuma yaran ji suke a tafa da su kara yi ba san da yake kurma ne ba zai iya ciya kunama ba sai ce kutaba ashe kunama ce to wahala bari ba shegiya bace da ubanta wato mala demalu wannan shine ya tuna da ni wani abu da amma dan girman Allah ka daina ce min damalu ina ganin girman ka lokacin da ka zo garin nan ni muka gidan mai muka sauke ka ka daina ce min za ka yi guri da ni ne ko menene ina gaya ma ya kamata na yone na de ko na mai ne amma ya kamata ka gane cewa ni ba damali nake ba menene ana kira da kai ya ne sunan da ana kira kai baka san suna na ba ma ke wannan de me haladu ake ce mu na ce haladu ne ka ya hakuri na ga ya maka haladu ne malala zan marbarin makauniya wane ne haladu nake kai haladu nake ina yi magana kai ba gine ba da Allah kai ka kuma sai damalo ba damalan ba to gaskiya ne ni ne no bi da nema da ko ba fa dan mala yake ce mun ya ce damala ba dan mala yake ce mun ba kowa dan mala kowa ya sai wannan demalu ne wannan kaga ina da jirma shi na kula da wannan gaskiya ne idan zai kai jirma ka ce mishi hadalu in bi zai kai jirma ba ka bar waje na kai Allah maka albarka ka ce hadalu wannan abin da kake mun wannan da abin da kake mun wallahi tallahi da dan adam aljanna katuwar zan baka wallahi nagode Allah kana burge ni wallahi Allah kana jirma shikenan ka ga yana so ya bibbe shi dan abu dan bari yana fada maka kai ka kuma sai damala sunan shi kaso saka sai malalado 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 ba daladi wannan kai waye daladi ya suna da yana fada maka shine na sai na lalace kai ma kwanan nan zan daina gadin girman ka kuma zan iya ma barin makauniya a kowane guri na ganka zan iya ma barin makauniya ni da yana fada ina jara ba kuma ce ana magana ta ki tsayawa to halali nake ina ji soro kene dole ina ji soro kene ina ji soro kene abi no be fight now no be fight lewu concentrate now okay to kaya kuri mun na yi magana a dinga a reje yi a yi shaye to shikenan kaga abun da yana son fada da ku shine yana da ke ciki illa ne shaye kaga shaye duka jide mu auka tare kan ya cika ka sai auka kala ne in ka karanta mental health that ka different type of mental health ka say ante physically mentally and socially to in kana de lafiya na physically kana de mentally de socially shi na karan ka mutu mai hankali de mo kai using daya daga cikin wannan to kai baka da hankali kuma baka sani ba okay ita wannan hukuma ta yaki da shaye-shayen bayoyi ai su ma in ka kula da albashin da ake basu ai ba ana ba su albashi bane saboda wannan kokari da wannan aiki da suke mai da hankalinsu a kan shine je sha a ce hadda akwai wata hukuma da aka samar da ita don lura da abin da kake yi ba daidai ba ya kamata kai tunani ne kanka to kaga akwai wata rana kamar yanda mai gwari ya ce wai dan gwari da ya kira wannan mutum da yayi magana wanda ya je wurin da sanda ana doka barak yana yi dariya akwai rana da an gama isala min goruba daidai kafin an sala mai shayi na toho na topi dan sanda ya zo patrol yana kama din shayi ya doka overdose ya doka brak
magani da ana prescription saboda wannan yana yi kogin yana shi ya doka ya siya gon benalin ya zuba duka ya zama yana yawo kamar sunsu to ana kama da wannan dai sasa ya to pram sai ya je wai jikin motan din sanda nan ya ce wai ya kama wani din sanda na neman dan shasha ya deba da shi ya ce kai kabuya lakwaye wai din sanda ne yana cewa wai din sanda kai kabuya lakwaye wai din sanda ne lakwaye wato Oscar shi bai san ma jikin dan sanda kuma din sanda na ce mai wai kabuya lakwaye kaga malala duwili wani abu da ya fada da kowa yana fada na abu ne ba sa ne kowa ya kamata in kage yana da keremi yaro kullu kaso nan da ita keri kai sapaya keri kai sata keri kai menene amma ka fada min si yin yana sapaya wani sai mo kosiya gaskiya ne wannan so ba da kage akwai wanda lokaci muna primary sai mo kosiya ita mahaukaci ai mace ce to duka da gaba daya ba yanda za a ce duka ɗaya ne ya za a ce wannan namijin mahaukaci kuma a ce zai yi mahaukaci ai na zai mahaukaci sai kai hankalin sai lalace ne yawa shine magana to lokaci muna primary school akwai wani wanda yana saka ya sosai to lokaci ka ce sobo wani yara suna sayar a kofa gida sa su ba sobo amma sobo tole ba wannan ba wallahi lokaci sai so in mun so na muna sayar wallahi sai so kai na so abani nawa to muna gi tsoro sa bata kuma ya to bi minti 30 ya kuma so ya kuma sai bata sai mu bata kullu haka kai so te wani rana mu sai kai wani abu yayi yawa fa gaskiya tunda mutum nan yana so yana karba koyaushe mun sai yanzu ya tafi mun san sai so abu sa yi shine wallahi kowane yaro ya so an doka koluba kowa yayi fisari a ciki da yayi fisari a ciki wallahi kowa yayi fisari a ciki sai an samu suga an suba an buga an so kase lemo sami kase lokaci da lemo sami ana rufe kai koluba lamuje kenan to wallahi sai mun doka lemo sami mun rufe mun suba an yaka wallahi bai fi 10 minutes 20 minutes sai gasi ya kuma so yana so ya sai kai na dawo a bani nawa wallahi kawai sai mun doka mun basi wallahi da yayi aka ya sa rebin koluba ya ce ono ya fi dadi amma sai dai fusari ne wallahi sai ya kuma pa ya sa ya duka wallahi mana da malule madu ka ji wannan wallahi baka san wannan abu da ina faɗa maka wallahi true life story ne wannan illa shaye okay amma ya kamata mu magana akan wani abu yanda parent iyaye za su fara gane wai ta yaya ne inda su ya change lalada za su fara fiskanta ko kaga akwai alamu wanda ana kira sign and symptoms sign and symptoms wai tsaya wai ne kai ji karin to wai akwai lalama da in yaro ya fara change da alama yana da cho ya concentrate iyaye su gan abun da za su fara duba ka san akwai abun da ana kira is according to the compulsory aspect duties of parents akai yayansu ina so in fada da ke da wannan HALADU baya gi ture yana da gashi ina ganewa fa yace karshe sai a fere shage no be that one wey una dey call am na parent wanda yayi kashin brak yayi kashi da dan shi the mama and papa wey gather together yayi hako da yaro to baba da mama yan jariri kenan mama yayi kashi yaya kenan yes to ka sai akwai wani karatu da hukuma lafiya yana yi domin kula da girman yaro da tarbiyyar yaro yanda za a yi a kaida akwai courses da ana cewa factors affecting growth of child wani abu da yana kawo ne kasu a girman yaro da influence da yana detecting na charity na yaro tarbiyyar shi kaga daga farko ko akwai an shewe in ka yaro ya dinga kadin cewa shi kadai yawan kadin cewa yes in ka ga yaro yana yawan so ya zo na shi kadai tsaya in gaya ma okay abin da yasa yake kawo waɗannan bayanan okay ka san a jihar Kano mai girma zababben gwamnan jihar Kano wannan injiniya Abba Kabir Yusuf ai shi babban abin da ya mai da hankali kansa shine harkar ilimi wannan gaskiya ne shi sa yaran mu ƴaƴan mu yanzu kwakwalwar su a buɗe take wannan haka ne
abin da yaro da sai ya je London za a koya ma yanzu a nan gida na yi gaskiya ne ai wana mutun kirki kenan yanzu ka je makaranta gari koko so ne ko ya suna loka gwamnan Mondobe kasi lokaci gwamna ya ge ana yi ake wona taro makaranta yaro da ina yi magana da Chinese wallahi da Chinese ina yi magana ni kuru ne na yaro ya yi magana gwamna ina sai haka a can sai mutane ya ce to gwamna ina gi Chinese ne in ya yi a Facebook da waya ina rubuta akwai rana gwamna ya yi taro ya ce to abu ya sa ya ga mutane suna ce wai ina gi Chinese wai da yaro ina yi magana ina yi haka gwamna ya ce a'a kowai abu ina bashi mamaki shine abu ne sai an doka yaro ya tafi China sai yi karatu wannan yau ga si a Mondobi abu ya yi press na China Madobi to kage ai yaka ne to gwamnati Kano ina yi kokori to yanzu malam Lemalu ka ba da shawara da iyaye kowa ya ba da shawara to yanzu yara da kalin haladu idan yara da mali aladu hajiƙen yara da kalin haladu idan yara da mali aladu harkar ilimi da kalin haladu lafiya da kalin haladu ɗakarwa da kalin haladu sai ku zo da kalin haladu idan yara da mali aladu yan yara da kalin haladu idan yara da mali aladu hajiƙen yara da kalin haladu